kun san wannan shirin wanda ake ce ma salon masoya. Ai ni ne daraktar shirin. Haka ne. Ya kamata ku yi ƙoƙari ku nemi shirin nan domin ku kalle shi. Sannan kuma ku ƙara mu da like domin mu samu damai ƙarfin gwiwai kawo muku shirin a kowane lokaci daga wannan tashar taku mai suna Abdallah Movies. To, ina muku barka da sallah, da fatan dai kun yi sallar idi lafiya. Ubangiji Allah ya maimaita mu ta baɗi lafiya insha Allah.